Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar musulmi faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwata da sauran kasashe. Alhamdulillahi ina kowannan fata alkhairi da fata muna lafiya. Ga wannan sirri sirrin waje zai hon bima sabaru jannatan wa harira akan bukatanka kuɗi, bukatanka Allah ya baka kuɗi, bukatanka ka samu kuɗi. To da izinin Allah ka riƙe wannan sirrin ka samu kuɗi sabo ko kuma wanda bai sha wahala ba. Samu tawada da alƙalamin rubutu, insha Allah da safe bayan an yi sallah asuba, irin jan ranar nan tana hodowa da ake kira da falak, ɗauki alƙalami da abin rubutu, tawada kenan, sai ka rubuta waje zai humbe masa baro jannatan wa harira. Bayan ka rubuta insha Allah sai kai laya. Bayan ka yi layanta sai ka samu turaren kamfani Binta Sudan, kowa na so, da kuma ɗaya turaren da ake kira da suna Maimunatu. Ka shafe wannan takardar kuɗi ka nannaɗe a limamin carbi, nan ma ka sa zare ka nannaɗe, ana sa kuma farin zare ne. Kullum ana so ka jawa da zihun bi masa baro jannatan wa harira 924 da izinin Allah. Da izinin Allah na ba da wannan saboda annabi Muhammadu da alƙur'ani, saboda Allah da alƙur'ani na ba da domin a yi a samu mafita na rayuwa da izinin Allah. Wannan sirri na matuƙar ƙarfi sosai. Lalle a rike shi, kada a yi wasa da shi. In dai buƙatan ka kuɗi, wannan waje zai humbe masa baro jannatan wa harira din insha Allah za ta zama maka jalabi. Jalabi ne na yankan shakku da izinin Allah. Ina kowanne mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Domin ƙarin bayani ko mutum yana buƙatar mu gabatar masa da aiki makamantan irin haka ko aiki na tasrifi da sauran ayyuka, mutum ya tuntuɓe mu ga namban mu nan ta kira da kuma ta WhatsApp. Masha Allah.